Akwai wani gari ake kira Yawan Gada. A wannan garin an san cewa garin cigaba ne, ana ƙoƙari a garin nan. Garin nan ƙaramin gari ne fa, amma yana nan kamar wata birni. Me yasa ake ganin garin nan haka? Domin mata suna da ƙwazo da nema a garin nan. Idan harkan aiki ne, babu mai iya da matan garin nan. Kuma ba a duba wai wasu ayyuka lailai dole sai maza ne za su yi, a'a, nan duk maza da mata, duk wanda ya gan zai iya, yana da ƙarfin yin abu kuma ya gan yana so ya yi, ci gaba da aiki, ba damuwan kowa. Matsalan shi ne, mazan garin nan dai gaskiya akwai su da kiwiya, ba su son aiki ko kaɗan. Su dai cikinsu dai a samu abinci, a samu a taru a filin gari a yi ta taɗi da surutu, abinda mazan garin nan suka sa a gaba kenan. Haka sun bar ma matan garin nan harkar nema. Tsanin rashin hankali mazan nan an bar wa mata su ne su inga noma, kasuwanci, farauta, kwaɗibo, tafiye-tafiye har da kuma sun zama 'yan ciniki. Matan nan sun zama mazan saboda su ne suke kula da iyalan. Dama maza ya kamata suke wannan harkan, amma tunda mata ne suke yanzu, ai su ne ma sun zama shugabannin gidan. A duk wannan ƙoƙarin da matan nan suke yi, duk matan ne suke dafuwa, su suke lura da yara, suna ijiye gida a tsafta, suna wanki har da wanke-wanke. To, ba nan ta tsaya ba, su kuma mazan garin tunda ba su da hankali, sai rashin kunya ma suke yi. Ba su ganin ƙoƙarin matan nan, balle ma su daraja su. Su mazajen kawai sai ma yin ma matan nan ganin dama suke kawai a halinsu. Babu abin da ya fi ma matan nan ma zafi kamar inda mazajen ba su ba kula ko su taimaka a harkan lura da yara ba. Duk sun bar ma matan nan ne duk sun gayi. Bari ma mu yi amfani da gidan Malam Ado mu yi misali. Shi ma Malam Ado kamar sauran mazan garin ne, da safe ya tashi daga bacci sai lokacin da ya gan dama ya tashi ma daga gado. Yawanci ma yara sukan tafi makaranta kamin ya tashi, sai ya nemi abin da matansa Manja ta ijiye masa. Daga nan ya yi wanka sai ya je ya samu sauran mazan da ba su da hankali a wurin filin gari. Abu mai zafi shine mazan garin nan ba su ganin haifuwa kamar aiki ne. Su ba su da kauna idan matansu suna da ciki. Suna gani ai al'ada ne a harkan ciki da haifuwa, kuma matan nan duk nunawa wai suna jin jiki a riƙe ciki duk ƙarya ne. A ganin mazan harkan ciki da haifuwa ba zafi. Kullum su yi ta taɗi da matansu sun iya nuna wai ɗaukan ciki da haifuwa wani aiki ne. Abin nan yana cin tuwo a ƙwarya a wurin matan nan, domin sun san zafin da suke ji. Kuma mazan nan a saman wulaƙanci ma da suke da rashin aiki da sauran abubuwa, sai ma su inga kallon wannan harkan kamar abin wasa. Kuma gaskiyar maganan shi Malam Ado an san shi da wannan rainin wayon fiye da sauran mazan ma. Duk lokacin da Manja na da ciki, shi bai taimaka mata, ya gan tana faman neman abinci ma gida, kuma tana fama da yara, kuma ga ita da ciki. In ta ce ya taimake ta yin abu ma ko kula da ita bai yi. Haka matan nan ta sha wuya har lokacin da haifuwa ma ya zo, ya ma raka ta zuwa asibiti ya rage mata nauyin kaya, duk yaki. Haka Manja ta ɗauki kanta ta tafi asibiti. Amma gaskiya ta ji jiki kuma a wannan wurin haifuwa. An samu wannan matsala da wancan matsalan, haka an ta fama da ita, likitoci da suwaye duk sun ta kokari. Allah ya sa dai ta samu ta haifu, amma dai ita gaskiya dai ba ta samu ta rayu ba. To, kamun ta tafi, duk wahalar ta sha da kuma duk wulaƙacin da ta samu a wurin mijinta da sauran mazan garin nan, duk ta haɗa abubuwan nan, sai ta ce daga yau kamun tafiyanta nan
duk wani ciki da za a kara yi a garin nan ya koma kan maza, haifuwa da kome duk maza su taɓa su ji inda yake. Kamar wasa kuma domin zafin da ta yi amfani ta yi wannan maganan sai haka ya faru. Duk cikin da aka fara yi a garin nan ya koma kan maza. Da farko mazan nan ba su gane me ke faruwa ba. Sun gan ciki na girma sai sun gan kaman abinci ne da suke ci na ƙara masu manyan ciki. Amma a hankali sun gano ba haka ba ne. Wasunsu sun fara zazzabin safe, wasunsu kuma ƙaramin abu sai su zuba amai, wasu kuma kiwuyansu ya ƙaru sosai. Sun kasa gane me ke faruwa sai su je asibiti. A nan ne aka gane cewa suna da ciki, ko su likitocin ma da mataimakinsa ba su gane me ya faru ba. Ya aka yi haka? To kaman wasa duk ɗaya namiji da ya so ya sa ciki, cikin a kansa ne ya faɗo. Ba a taɓa ji ko gani haka ba, abin mamaki. Wasu mazan ma sai su shiga kuka. Wani ya ce kamar yaya shi cikakken namiji kamar shi haka a cewa yana da ciki? Kai likita kaka daina min wayo mana. Wato ya zama mace kenan? Matan kuma sai jin daɗi suke ta yi, murna da farin ciki ya zo masu, domin yanzu su ma mazan nan za su ji inda suke ji. Suka ce waye musu wannan abin ƙoƙarin, ai yanzu za a gane cewa haifuwa da ciki ba wasa ba ne. Lokacin nan ne ƙwarai mazan nan sun gane ashe matan nan na jin jiki. Tafiya ma sai gagare su, zama ma ya zama matsala, cin abinci ma da ƙyar. Wasu ma ƙamshi wari ne a wurinsu, wasu kuma wari kamshi ne a wurinsu. Da jikinsu ya amsa sai suka fara neman mafita. Sai suka je wurin mai hangen gaba, suka ce mashi gaskiya ka taimake mu, mun shiga wani hali ba mun san menene ba, ka taimaka mana, ka duba me yake kawo wannan abun da ba a taɓa ji ba ko gani. Sai shi mai gani ya gaya musu, ai rashin hankali da kuke ma mata ne a garin nan shine ya tattaro ya faru da ku. Ya ce masu su ba su daraja matansu, suna masu wulaƙanci, kuma ba su nuna kauna wa matan nan idan suna da ciki. Duk abubuwan nan ne suka taru. Sai ya zo lokacin da wata ake kiranta Manja za ta haifu. Mijinta ya kiya taimake ta, har ta je aka samu matsala a wurin haifuwa har ta mutu. To kamun mutuwanta ne sai ta yi baki ta ce to wannan abin da ke faruwa da ku yanzu sai ya faru idan ba ku canza halinku ba. Suka ce gaskiya lokacin da suka gane kuskurensu, sun ce ashe kukan mace da aka yi mata abu mai zafi yana da ƙarfi haka. To gaskiya lokacin nan suka ce sun yi tuba. Suka ce menene za su yi su fita a wannan halin. Ya ce musu abu ɗaya kawai ko biyu za su yi. Na ɗaya shine za su canza halinsu, inda suna lura da matansu ya kamata su yi da kyau, ba su kula da matan ko kaɗan. Daga yau dole su nuna musu kauna. Na biyu, su bar wannan halin kasala. Su maza ne, su ya kamata suke lura da gida, abinci da kome duk ya kamata aikinsu ne da za su yi su kawo, sai su kula da gida. Duk sun bar ma mata, to wannan dole ya canza. Kuma su lura da matansu idan an zo haifuwa da sauran abubuwa. A lokacin na suka ce sun yadda. Sai ya ce amma dai cikin nan da suka yi sai sun haifu. Bayan haifu wannan dai ba zai ƙara faruwa da su ba. Wanda bai yi cikin nan ba a cikin mazan ɗaya ba zai faru da su ba, amma su dai da sun ɗauki cikin nan yanzu sai sun haifu. Kuma gaskiya da suka zo haifu wannan sun ji jiki ba kaɗan ba. Suka gane wayyo ashe haka ne abin nan yake. To daga nan dai sai abin da ya faɗa haka ya faru. Su mazan sun canza a halinsu, kuma duk wannan abubuwan na sun daina faruwa da su. Haka garin nan
ya gyaru da mu mazan sun fara sa kwazo a harkokinsu kuma duk ba harkan kasala a garin nan. To jama'a, mun zo ƙarshen labarinmu na yau. Mun gode da kuka saurara har zuwa ƙarshen labarin nan. A labarin nan dai mun ji dai cewa bai kamata maza su bar wa mata harkan aiki ba, da ya kamata a lura da iyali. Maza an san cewa ku masu nema ne, ya kamata a zauna a nema da kyau, a lura da iyali, kuma a yanga sa ma mata hannu a harkan lura da gida. Duk abin da mata suke yi, ko ma kai mai nema ne ko kawo abu, kar ka duba wai suna zaman banza ne a gida ko ba su wani aiki mai amfani. A wani lokacin da za ka iya sa masu hannu ka rage masu wahalan aiki, sai a yi wannan. To kuma duka ɗaya a nuna ma kowa da juna kauna da so. Mun gode. Kar ku manta ku subscribe a wannan tasha namu. Na gode.